duk yadda za a yi in za a baka duniyan nan a haɗa ma hadda abin da ma ya fi duniyan nan in misali akwai kai ka san akwai macen da ba kalan auren ka bace, manufarta daban manufarka daban, tsarinka daban tsarinta daban, abin da take so ba ka so, abin da kake so ba ta so, akwai da haka manzo Allah yake cewa ala rahu junudun mujannada, manzo Allah ya ce rayuka kamar rundunar sojoji ne, abin da suka yi tarayya kai su so, abin da suka saba a saba. Allah ya sa muna gane ba. Da haka manzo Allah ya ce ku auri matan da suke son ku, kuke son su. Alwalud manzo Allah ya ce masu haihuwa. To malamai suka ce yaya zaka gane wannan macen za ta zama mai haihuwa? Ta yaya ake ganewa? Malamai suka ce shine ka binciki tsatsonta. Idan ka ga mamatta ga ta dama ta haifo ta, tana da 'ya'ya 4 5 6, ka tsallake trial na farko. An aurar da yayyanta suna haihuwa, an aurar ta kanwata tana haihuwa, kannan mamatta suna haihuwa, yan mamatta suna haihuwa, ka je ka alabara ka tilla za ta haifu insha Allah. Ba a kuma rasa akasi, amma dai wannan shine trial da zaka gane cewa insha Allah wannan mai haihuwa ce. Akwai matar da ma ake gane cewa in Allah da za ta yi samun yan biyu. Galibi akwai matar da za ga mamata na haifan yan biyu, a gidan su yar mamata na haifan yan biyu, wata kan mamata ma yan biyu take haifa, yayar ta mata yan biyu ta haifa, kai ma in ta yi ciki ka aji ka sai raguna biyu ka aji. In ba ka wadatin yin suna guda biyu to ka shirya tun da wuri, ita ma zai yan biyu za ta na haifuwa. Akwai wanda ma daga biyu sai uku za ga haka Allah yake ba ta kyauta daga Allah. Manzo Allah ya ce ka auri mata da suke haifuwa fa inni mukathirun bikum al-umma yawm al-qiyamah. Manzo Allah ya ce ina so ranar kiyama al'umma ta tafi ta kowa yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce fa inni mukathirun bikum al-umam, ina so in yi alfahari da yawan ku kai sauran al'ummu, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa mu ta zubo yaran da ba za mu yi musu tarbiyya bane. Manzon Allah yana magana ne akan ƴaƴa masu tarbiyya. Shi yasa da manzon Allah yake cewa idza matal abdu in qada amalu illa min thalathin, idan bawa ya mutu aikin shi ya kare banda guda uku, daga ciki sai manzo Allah ya ce awwaladun salihun yad'u lahu, da nagari. Al'ummar da manzo Allah zai yi alfahari ita ce al'umma ta gari, ba al'umma da ba ta gari ba. Shi yasa dazuma muka annabi Zakariya yake cewa rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, ya'ya masu kyawu nagari. Musulunci bai yadda ka haifo yara ka zubo titi ba, ko da dai